masu kallon da sauraron assalamu alaikum barkan ku da jimin sauraron wannan shiri na mai farin jini da ilmantarwa da lakabi da suna hantsi daga gidan kowa shiri ne da muke kawo muku ayyukan alheri na hukumar nan ta tabbatar da inganci da nagarta na kayayyaki na kasa wato Standard Organization of Nigeria SON wadda take samar da jama'ar kasa kayayyaki na gari masu inganci wanda kulliya take biyan kuɗin haulu a duk lokacin da kake sai ko kuma ake sayarwa hukumar tabbatar da inganci da nagarta wato Standard Organization of Nigeria ita ce ta dauki nauyin wannan shiri na a karshen jagorancin babban director general na wannan hukuma Malam Faruk Ali Salim muke kawo muku su a tagwayen tashoshin nan namu na Arewa 24 da ARTB mai asin da asin wanda fa wannan shiri shine jama'a ba su san wannan hukumar ba kuma ba ma kamar a arewa don a kudin tunda akwai masana'antu da wanda suke masana'antu sun san hukumar amma a nan arewa ba a sani ba so shine muka fito da wannan shiri a radio da television saboda mutane su gane abubuwan da ake yi za mu ci gaba da yin iyakan da samar da 'yan kasar nan kayayyaki masu nagarta da inganci wannan jawabi ne da ya fito daga bakin babban director general na wannan hukuma Malam Faruk Ali Salim yayin da yake faɗa tsari da ita wannan hukuma take yi tsakaninta da masana'antu da kuma 'yan kasuwa masu shigo da kayayyaki ya ga san waje da gwamnatocin jihohi don haka masu kallo da sauraro ku biyo ni don jin wannan ƙarin bayani a cikin wannan shiri namu na hantsi daga gidan kowa tare da ni Sani Ahmed Bichi tun farkon kafa ta a shekarar 1971 hukumar na hada kai da masana'antu da kuma 'yan kasuwa da ke kawo kayayyaki daga kasashen ƙetare ba wai kawai waɗannan ba a'a hukumar na hada kai da hukumomin gwamnati da suke da hannu a wajen samar da kayayyaki na gari da kuma inganci hukumar SON dai ita ce mai alhakin samarwa da jama'ar ƙasa kaya masu nagarta da inganci kamar yadda director general Malam Faruk Ali Salim yake faɗi African Free Trade Act and that act means in simple terms wannan nan muka shigo ta rajejeniya ta shigi da fice na kayayyaki a fadin Najeriya ba tare da tsangwama ba ita wannan rajejeniya dai ta bai kowace kasa a fadin Afirka samar da kayayyaki masu inganci da nagarta a kasar ta da kuma goya musu shedar wannan kasar sannan kuma ta bata damar ta shigar da kayan kowace kasa ba tare da an zungume ta ba matukar dai sun buga mata wannan alama ta nagarta da inganci a yanzu mu nan kasar Najeriya masana'antu mu ba za su amfana da wannan gaba only to monitor them and test them and certify them we need even more capacity to make sure we train the small scale industries in this country in that light we have signed a lot of MOUs with several governors and ministries of various states to be able to help MSMEs on how to package label dalilin wannan abu ko shine ba mu da karfin yin haka ga masana'antu mu shi sa ma muka fito da wani tsari na horar da manya da ƙananan da matsakaitan kamfanoni inda wannan ya sa muka shiga wata rajejeniya da gwamnatin jihohi da dama don mu horar da waɗannan ƙananan da matsakaitan masana'antu ta yadda za su gyara kayayyakin su su sa su a gidaje masu kyau wato packaging don kuma mu sa musu alama ta SON ga misali inda har za mu iya gyara kilishin mu na gida mu gyara shi mu yi mashi lamba irin ta mankam kaga ma iya shigar da su kasashen turai amma duk fadin nahiyar Afirka don haka ma ya sa muka ƙara bunƙasa ɗakunan gwaje-gwajen mu wato lab don wannan aiki a yanzu muna da ɗakunan gwaji kayan abinci da na gona da dai sauransu a fadin ƙasar nan I have a lot of cooperation around the country from law enforcement from customs from civil defense gaskiya kuma ba abin da za mu ce da hukumomin 'yan sanda civil defense DSS da customs da jama'ar gari da gwamnatin tarayya bisa iya taimakon da suke bamu da goyon baya a yayin gudanar da aikace-aikacen mu. Haba Allah na ce ku kyale ni da magana sai an gaza ni kuke sai tura ni kuke haba dan Allah me ne duku ba magana bace ba za mu bari kai ba ai magana ce ta samu ka kawo kanan amma ka sani haƙƙin mu ne mu a matsayin mu na jami'an tsaro tare da haɗin gwiwa SON Standard Organization of Nigeria mu sanya idanu
wajen irin kayayyakin da kuke sayar da mutane. Yanzu menene amfanin wannan taya gurbatacce taya mara kyau ka sayar da mutum, kuna jawo mana asarar rayuka a ƙasa ba tare da mun shirya ba. Hukumar Son na da ofishi a duk fadin jihohin kasar nan da kuma babban birnin tarayya Abuja. A wasu jihohin ofishin hukumar suna gidajen haya ne ko kuma wasu rubabban gurare, inda wannan ya sa hukumar ta yunkura wajen samar da ofishoshi na dindindin. We promised at the beginning of this administration to make sure. Shugabata a wannan matsayi na shugaba kuma director general sai ne bibiya akan aikace-aikacen shugabannin baya da suka wuce, inda kuma mun ka dora a kai. Duk da ilin cutar corona virus ta yi wa aikace-aikacen da kuma tattalin arzikin kasa, inda ya sa muna da karancin kuɗi, amma dai alhamdulillah. My predecessors, despite the COVID-19 pandemic and of course the paucity of funds, by completing the Sun office projects under construction all over the country and in some places initiate new ones with the support. Da taimakon gwamnatin tarayya, amma dai alhamdulillah muna ci gaba da gine-gine da muka tara a wasu jihohi kuma mun kudura a sabbi tare da taimakon wasu gwamnatin jihohi, inda insha Allah za mu kai gaci. Gaps identified by the wholesale completion of this office laboratory projects and the commission of such in consonance with national quality infrastructure plan. Kamar yadda shugaban sashin yada labarai da wayar da kan jama'a na wannan hukuma Musa Bola Fashuna yake faɗi, ita dai wannan hukuma rajinta shine ta ga cewa al'umma sun samu damar amfana da aikace-aikacenta, musamman ma ƙanana da matsakaitan masana'antu da ke wasu jihohi, ba wai kawai sai a Kano ko Abuja ko Iko ko Port Harcourt ba. Need to reach to these nooks and crannies of Nigeria further. Many of our state offices are located in the state capitals. We want to ensure that their activities. Fatanmu shine dai dukkan jama'a su amfana da aikace-aikacenmu a fadin birni da kewaye. Dan yawancin ofisoshinmu na manyan birane ne. Shine ma dalilin da yasa yanzu muke samar da aikace-aikacen da wannan ofisoshi namu a ƙananan hukumomi. Wannan zai taimaka wajen baiwa ƙanana da matsakaitan masana'antu damar samun wannan taimako namu. You know, in each of those state offices. But we cannot deploy more staff or recruit more staff except we have a conducive environment for them to work. So this has led us. In har muna so mu cimma wannan buri, sai mun samar da ma'aikatanmu wani yanayi na aiki mai kyau, da samar musu da ofisoshi masu kyau da kayan aiki, kai har ma da ƙarin ma'aikata a ofisoshin jihohi don su tura a ƙananan hukumomi. Wannan shi ne ya sa muka fito da wani tsari gina ofis mai bai ɗaya a duk faɗin ƙasar nan. Burinmu shi ne ganin cewa aikace-aikacenmu suna samuwa a ko'ina. Misali, dukkanin bincike da gwaje-gwaje, yin rijistar kamfani da shaidar mankab ko ta sonkab, ba sai lallai an je Eko ko kuma an zo Abuja ba. Can be efficiently and effectively available at the state level where SON is represented. So the idea, like I said earlier, is to ensure that we can carry out all these processes and support each state government to develop the micro, small and medium enterprises in particular, so that. Wannan wata dabara ce da muka fito da ita don gwamnatocin jihohi su taimakawa ƙanana da matsakaitan masana'antu, kuma su sa manyan kamfanoni su yi kwaikwayo. Samar da wannan gine-gine da kayan aiki na zamani kuma isassu zai baiwa ma'aikatanmu na jihohi damar zaga kamfanoni da masana'antun da ke jihohinsu, yadda ba sai sun zo shalkwatanmu ta Abuja ko a Eko ba. Infrastructure can be available at our state office level. Our staff can go conveniently to factories, do inspection, take samples of products, and in a short time, test those products within the state and give feedback to the stakeholders. That would also ensure that the turnaround time for certification of products will be substantially reduced and signing of the certificates to be delivered to the companies for their products. That is the idea. An yi bikin ba da sabon ofishin hukumar na jihar Ekiti, sannan ana jiran bude na jihar Kwara da jihar Akwa Ibom. Duk da dai ma'aikatan sun tare a ciki, hukumar ta samu katon fili don gina ofishinta a jihohin Katsina, Cross River, Nasarawa, Jigawa da Kano. Ana ci gaba da ginin ofishin jihar Sokoto da Akwa Ibom. Daraktan yaɗa labarai Musa Bola Fashuna ya ci gaba da cewa hukumar ba wai ofis kawai take ginawa ba, a'a har ma da ɗakunan gwaje-gwaje
da zai samar da saukin aiki ga kanana da matsakaitin masana'antu a ko ina suke a fadin kasar nan. We are looking at the future, but we are also looking at the present with African Continental Free Trade Area Agreement signed. And duba da abinda gobe za ta haifar to lalle mu dubi yau don samar da wani dandamali da za mu samar da kaya da su yi gogayya a fadin Afirka da kuma a duniya baki daya. Wannan shirin ya karbu a duk fadin kasar nan, musamman ma a gurin kamfanoni da masana'antu, don sun ce samar da wannan dakunan gwaje-gwajen kayayyaki na zamani a kurkusa da jama'a, musamman a jihohi, ba karamin haɓasa bane, sai dai a ce san barka. In capacity, I think is good in order to scale the activities of SON and to ensure that they are much more effective, particularly in terms of. Wannan shirin ya zama kaimi ne da ake yi masana'antu don samar da kayayyaki masu inganci na gata, kuma zai kara mai mai sai da sayarwa yadda da kuma karbar kayan da masana'antun mu suka yi a kasashen kasar nan tamu don suna da inganci da gata. It gives you a lot of confidence. We pick a product, we are sure that because of the capacity of the SON, this product must have been cleared with the SON. Sannan kuma zai bayo kamfanoni kasa damar gogayya da na kasashen duniya, wato global standard. You feel a lot safer if you know that the building materials you are using, the chemical, you know, whatever it is, that falls within the purview of the regulated products of SON. Director Malam Faruk Ali Salim ya tabbatar wa da wakilin Hansi cewa za a samar da ofisoshi a duk fadin kasar nan, don za a daina hayar ofisoshin. The Standards Organization of Nigeria, SON, brings a new lease of life to Nigeria SMEs. SON has put a greater premium on developing standards to improve made in Nigeria products for export. We have developed more standards for products like sesame, cocoa, gari, and more, courtesy of our accredited state-of-the-art laboratories. In keeping with the federal government's ease of doing business, SON has simplified its processes and turned around time for SONCAP, MANCAP, and other certification processes. SON has intensified market surveillance, raids, and seizures to reduce substandard products in circulation, and offenders shall be prosecuted. Join SON in ridding our nation of substandard products. If you see something, say something. Standards Organization of Nigeria, improving lives through standards. Barka da dawowa wannan shiri namu na hanzi laifin kowa. Shirin da yake zo muku a daidai wannan lokaci a tagwayan tasoshin nan namu na Arewa 24 da YRTV mai asin dasa. Yanzu shirin namu zai waiwaye ne inda za mu je jihar Cross River, inda Director General Malam Faruk Ali Salim ya kai ziyara ga gwamnan jihar Cross River, Professor Abian Ayinde, inda ya ci alwashin cewa hukumarsa za ta samar wa ƙanana da matsakaitan masana'antun kayayyakin aiki na zamani da kuma dukkan taimakon da suke bukata don bunkasa ayyuka. Don haka ne ma abokiyar aikina Binta Idris Yola ta shirya wannan rahoto kuma za ta karanto muku. A watanni shida da suka wuce, Director General Faruk Ali Salim ya kai ziyara jihohi da dama a fadin kasar nan don neman goyon baya da haɗin kai daga gwamnatocin jihohi. Wannan goyon baya da haɗin kai zai taimaka wajen bunkasa aikace-aikacen hukumar da ƙanana da matsakaitu, kai har ma da manya, da kuma 'yan kasuwa masu shigo da kayayyaki daga kasashen ƙetare. Don haka ma Director General ɗin ya ziyarci jihar Cross River, inda ya yi amfani da wannan damar ya sanar da shi gwamnan kan irin aikace-aikacen da hukumarsa ta tabbatar da inganci da nagarta take yi don amfanin jihohin. The Standard Organization of Nigeria, essentially, we set the standards, we enforce the standards. So having a state growing like Cross River State is going to be a good opportunity for us to help them. Sannan kowa ne, aikin wannan hukuma shine samar da inganci da nagarta da tabbatar da shi a kowane mataki. To jihar Cross River ba barta baya ba, don tana da abubuwa da dama wanda za su ja hankalin masana'antu don su zo su baje kolin su, in kada da fadin kasa, wutar lantarki, ga kuma tashar jirgin ruwa da titin dogo. Misali, wannan masana'anta tana tafiyar da aikinta bisa tsari da doka, ga inganci da nagarta, amma lallai mun shigo don ba ta shawari akan bunƙasa ingancinta da nagarta. Nan ita wannan hukuma ta standard aikinta kenan samar da nagarta da yankin. Gwamna Ayinde na jihar Cross River ya nuna farin cikinsa da wannan ziyara da Director General ɗin, kuma ya yi alƙawarin taimakawa da kuma ba da dukkan goyon baya
inda ya ce samar da inganci da nagarta ga kayayyaki ba abin da za a yi wasa da shi ba, don haka ma yake cewa work with standard organization taking advantage of their courses and their management training programs for all our management staff. Zami yarjejeniya da hukumar son don samar da horo ga dukkanin ma'aikatu da kuma ƙanana da matsakaitan masana'antu. Gwamnatin jihar Cross River ta bayo hukumar fili mai fadin hektar 4 don gina ofishinta da kuma dukkan dakunan gwaje-gwaje. Muna da nuna farin cikin mu bisa aikace-aikacen wannan hukuma da kuma ziyartar da shi kansa Director General ya kawo mana, don haka mun bayar wannan hukumar fili a rukunin masana'antu na Inde don gina office. Shi wannan guri kusa yake da tashar jirgin ruwa da kuma filin jirgin sama, sannan kuma yana kusa ne da rukunin masana'antu na Inde. Wannan zai bai hukumar dama dubawa da kuma taimakawa masana'antu. Our products through accreditation process and with the contract signed, this international agreement reached African Continental Free Trade Agreement that has been signed, it means that our goods can migrate within the Gulf of Guinea and the entire Africa without having to go through another standardization or certification. Gwamnan jihar Professor Ayindi ya zagaya da Director General da 'yan tawagarsa, kamfanoni da masana'antu da ke jihar. Wow, Chief Mike, how are you? Fine. I'm going to Sun office for the certification of my wheat flour. Oh no, things have changed. Sun has simplified all its activities. You could have even stayed back in Kano and processed all your papers online. Whoa. With the efforts of Sun, the products of SMEs can now compete globally. Sun has put in place necessary machineries in support of the growth of SMEs. At highly subsidized charges, SMEs can now get their certification, laboratory testing of their products, as well as purchase of standards. Meanwhile, Sun is carrying out massive seizure of substandard goods in the market and have gotten legal backing to prosecute offenders, all to protect consumers and SMEs. Sun, improving life through standards. Cigaba da kokarin da wannan hukuma ta Standard Organization of Nigeria take yi da neman goyon baya da kuma ƙara dangon zumunci da hukumomin gwamnati. A wannan satin, babban coordinator na jihar Kano ya kai ziyara aiki ga controller hukumar Coastal na jihar Kano, wato SV Umaru. Ga rahoton da abokin aiki na Binta Idris Yola ta shirya kuma za ta gabatar. An ce ka gaida mai gaishe ka ko ba zai amsa ba. A satin da ya gabata ne, coordinator jihar Kano Malam Yunusa B Muhammad ya kai wa controller na hukumar custom na jihar Kano SP Umar ziyarar gaisuwa da kuma neman haɗin kai don gudanar da aikin. A yayin ziyarar nashi, coordinator na hukumar Son ya yi jawabi kamar haka. Sanin kowa ne cewa babban burin director na wannan hukumar ta Son, Malam Faruk Ali Salim, shine ya ga an samar da ƙasa da 'yan ƙasa kayayyaki masu nagarta da inganci. Wannan shi yasa yake kai ziyara ga hukumomi don neman goyon baya. Shi yasa mu ma a nan muka fara wannan zagaye na hukumomi. Ganin matsayi na wannan hukuma ta custom da mahimmancinta a wajen samar da kayayyaki daga kasashen waje masu nagarta da inganci, ya zama dole a sa ta a sahun gaba wajen samar da takin wannan hukuma ta son. Ganin Najeriya ta shiga wata yarjejeniya da ta baiwa dokacin kasashen Afirka 54 damar su shigo da kayayyakin da suka samar a kasashensu, to ya zama wajibi wannan hukumar ta son ta yi wata haɗin gwiwa da hukumar custom don kar a mayar da ƙasar nan juji matattarar kowane shirme. Domin ita wannan hukuma ta custom tana da wakilai a tashoshin jiragen ruwa da ma na sama da kuma bodojinmu, don haka ne ma ya sa muka zo don kawo wannan ziyara. A ƙarshe, ina miƙa roƙon wannan hukuma da shi controller
ne taimaka ya kuma ba mu dukkanin irin goyen baya da kuma taimako don ganin mun cimma burin wannan hukuma na nagarta da inganci. A nashi bangaren SP Umar ya ce nayi murna da wannan ziyara da kuka kawo mu don kuma ta zo akan gaba ganin shirye-shiryen da muke don fuskantar kalubale da wannan yarjejeniya ta kasashen Afirka za ta kawo wa tattalin arzikin Najeriya. Asali ma hukumar ku ta tabbatar da inganci da nagarta ta kasa na da ƙwararrun ma'aikata da kayan aiki da za su taimaka wa masana'antunmu don samar da kayayyaki masu inganci don gogayya da sauran ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Saboda haka ina mai tabbatar muku da goyon bayanmu da kuma a shirye muke mu yi aiki da ku kafaɗa da kafaɗa. Coordinator ya samu rakiyar wasu shugabannin sashi na hukumar inda su ma ba a bar su a baya ba wajen faɗin cewa ita dai wannan hukuma ta custom da ta son ɗan juma ne da ɗan jummai don haka ba abin da ya rage sai dai fatan alkhairi. Amma magana ɗaya mai banga kan gangan na to ga su baba this year shoes are not the standard. Wani abu ne standard wannan takalman naka shine na ga ma ba standard ba ne kan irin wannan takalman sai zaka haye ruwa ya ciwo garin ku sai kai amfani da waɗannan takalman. To shine ma'ana to ai ni dama ina sa sanya saboda ran yanayin rayuwa danna more garkuwar jikina. Maskala da sauraro ya abin da ya sauka kenan a wannan shiri sai mun hadu a wani satin in Allah ya kai mu a madadin babban director general na wannan hukuma ta tabbatar da inganci da nagarta ta kayayyaki ta kasa wato Standard Organization of Nigeria Malam Faruk Ali Salim directorcinsa ma'aikata da duk wanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku sai aboki aiki na Bintu Idris Yola na ku Sana Ahmed Bichi ke cewa mu sha kallo lafiya bisalam alhamdulillah.